Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta kafa kwamitin da zai gudanar da babban taro domin tsara dokoki kan tafiyar da ƙasar a lokacin mulkin su na riƙon ƙwarya. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasar ke fatan ji shine wa'adin da mulkin riƙon ƙwarya na sojojin zai ɗauka a faɗin ƙasar. Mun tsara duk wani wanda zai zo wannan taron ya kasance wanda ya san matsalolin da suka shafi jiharsa, kuma zai kasance zai iya zaro kitse daga wuta. A cewar Abdu Dan Naito, shugaban ƙungiyar farar hula ta Kodaye da ke Katsinan Maraɗi. Abdu Dan Naito ya ƙara da cewa abinda 'yan ƙasar ke son gani daga wajen mambobin kwamitin shine a tattauna kan matsalolin ƙasar da ake ciki, a kuma magance su ta yadda kowane ɗan ƙasa zai ci moriyar wannan gyara. Wasu 'yan jamhuriyar Nijar mazauna Najeriya na fatan cewa waɗanda ke cikin wannan kwamiti ba za su zamo 'yan amshin shatan sojoji ba da ke mulki a ƙasar tasu. Taron muhawarar dai shine karo na farko da sojoji suka kira domin ƙara ganin an koma kan mulkin dimokuraɗiyya. Tun bayan sojoji sun hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yulin shekarar 2023.